bakin labari. Ta ji an tilasta na wai na je Sambisa ban faso ba. Sadakin ku je ku daura ke sai ki zo da karfe 10. Ina za a yi biki ba ango zai fi kyawu in kai ka dai garin mu ku saba da yan uwana. Jije dogo mai wanke godiyar kakanmu shekaran jiya Aisha zuma miya cije. To ni ne nake zama gunjinyar kin gaba ni da ikon da zan gusa in bar shi. To tun da na fito da shirina kuma ga mota kaga sai mu je in ganshi. Komai naka yanzu ya shafe ni tun da dai aure dole ne da kai ba fashi. To ai ƙauyen su babu hanyar mota masu mashin ma sai su ini su kwana su hantsi ba su iso ba. Sanar da ke fani likita na ya ce in bari in yawo, domin idan na hau mota na yi tazarar zango nan gurin yana mun ciwo. To yanzu yayi za aiki nan zuciyata kuma kai kadai take yin kiwo. Lallai ku kunkuru zai yi bira ban yi tsammanin ludayin miya zai iya kada mai gida ba. Subhana ga bakin labari. Ta ji an tilasta na wai na je Sambisa ban faso ba. Tafiya gobe mu fanan gobe ilori za mu je maulidi, kuma sauri nake ana ta jira na a anguwa na karɓo aron kudin mai gadi. In kina ganin ba zan dawo ba rike takalmi na dama kirar kedi. A'a mu je in raka ka dai a biya shi don kwanaran sai mai raba mu ni da kai yau fa ban gani ba. Nifa mata bakwai na fa wata karda saboda shegen zafin hannu da saurin duka. Sai na bari kina yin girki in zuba miki naushi saboda kin kada kuka. Sannan a shekara 2 in na yi cefa ne 3 to kin ci arzikin mai maka. Ni da yanzu mu je Sambisa daura auren nan na aminta zan aure ka. Yan mata ta da kanki ki ganne in faɗa miki ne gaskiya ba za ne aure da damuna.